Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku uwana jama'ar jihar Kano, ina son na yi amfani da wannan dama in gode muku saboda amincewar da kuka yi wa jam'iyyarmu ta APC. Na gode da goyon bayanku da kuma zaɓena da kuka yi har sau 5. Kuma na gode da gudunmawar da kuka bayar wajen tabbatar da Asuwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. Duk da haka zaɓukan har yanzu ba su ƙare ba tukuna. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar 18 ga watan Maris za mu koma mazaɓunmu domin zaɓen gwamnoni da mambobin majalisu na jihohi. Ina ƙara neman alfarma wurinku da ku fito dukkanku ku kaɗawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'unku ya zama gwamnan jihar Kano. Dr. Gawuna sananne ne a gare mu baki ɗaya, yana da dattako da ƙwarewa, soyayyarsa ga Kanawa tare da jajircewarsa ga ci gaban jihar Kano duka kowa ya sani. Dr. Gawuna, wanda a baya ya riƙe makaman shugaban ƙaramar hukuma, kwamishina da kuma a yanzu mataimakin gwamna, zai yi amfani da ƙwarewar da ya samu don ciyar da Kano gaba idan aka zaɓe shi. Ina kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su ba shi duk gudunmawar da ta kamata, tare da 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC da suke neman zama membobin majalisa ta jiha don tabbatar su samu nasara. Wannan ya zama wajibi domin tabbatar da nasarori da bunƙasa da ci gaban jihar Kano. Mu zaɓi Gawuna da jam'iyyar APC domin samun ci gaba. Na gode. Allah albarkaci Kano da Najeriya baki ɗaya. Amin.